sai maganar abin da ya shafi wata matsala da ta taso yanzu. Kun san da mata tun suna yin ciko a cuci maza an yi sa gwangwani da abubuwan da aka yi na sa gashi ko da attachment da waye da waye. To yanzu babban bala'in da aka shiga duk an wuce nan yanzu. Oh, kun san da shafe-shafe suke yi a shafa mai. Yanzu an wuce nan. Wacce duk kaga tana shafa mai dan ta haske a cikin su to matsiya ciya ce. Daga magunguna wayoyi sai allura. Shike sa jikin yayi fari lokaci daya. Mu kuma gashi Allah ya jarrabe mu da san fararen mata. Ko kuwa shi yasa ai ko gashi nan ana ta wahala kuwa. Kansa ko ka gani na faɗa mu wani ranan nan nace je ya bincika nace in ka kalli matan da suka shiga harkar karuwanci 70 cikin 100 na su kyawa bane idan ba Allah bane ya taimake ka mace tana da tarbiya in tana da kyau ta aure ka daga za ta fita kafin ta je ta dawo mutane da sun taya ta wallahi ganin take alfarma take ma tana zaune da ba ka bane to yanzu kwanan nan akwai abin da aka fito da shi yanzu na shef din mace akwai riga da zaka ga ana siyarwa a rama haka da wata irin roba aka yi ta maman mace zai zama a tsihi an gane sannan kuma akwai na baya na duwawo saboda haka yanzu isu matan a social media ne sun tabbatar da cewa yanzu 90 cikin 100 na mata in ka ga mace a hanya da cikakkun mamuna ko kaga bayan ta ya daga billahi allazi la ilaha illa huwa na qari ne ba na Allah da annabi bane so wannan abin da suke yi na farko idan manzon Allah zai tsine ya ce Allah ya tsine wa mai wushiriya da wacce ta je aka yi mata wushiriya wallahi wannan abin da suke janyo fushin Allah suke na taba bada labarin ya ce akwai malamin da ya auri wata da ya sake ta mutane basu binciki ba mai menene dalilin sakin sai suka zo kawai suka hawo zagin shi ya zo ya yaudari yan mutane ya aure ta kwana kaza ya zo ya sako ta kuma wannan ita ce matsalar da ta faru yadda yake gananta in ya zo gurinta sai da aka yi aure sai ta bayyana ashe gaban da bayan duka ciko take hagan to shi yasa wallahi yanzu abin ya algushigo kaga yanzu al'umma ta lalace ta yadda hatta a gurin aure sai an samu algushu to ita kuma mace idan namiji yana kallanta ga yadda take ga abin da ya ja shi zuwa gare ta har ya aure ta ana yin aure idan abin ya bayyana ba shi bane ko dai ta zauna ba mutunci ko kuma wallahi auren sai ya samu matsala wannan yasa kuka ga malaman musulunci sai da suka yi kauli guda hudu tun farko idan ka zo kana son mace yaya kamata ta fito wasu suka ce idan ka ga mace ka je gurinta kana son ta za ka aure ta ta sa hijabi da niqabi da safar hannu ta fito idan kana son ta ka aure ta haka an baka son ta ka aure ta ka bar ta to ban sani ba ita kuma wannan mazhabar duk ustazancin mutum waye zai yarda da ita haka kawai mace a rufe sai ka ce kulliya a leda ka je ka ganta da hijabi cikakke da niqabi da safa hannu da takaba ta fito a haka a ce saboda kai ne shugaban masu imani na ƙasa da kewaye gaba daya sai a ce in za ka ganta a haka ka ganta in kana son ta in ba ka son ta ka tafi lala wannan mazhaba fa to sai mazhaba ta biyu wanda suka ce idan ka ga mace idan kana son ta idan ka tashi zuwa su kuma suka ce duk abin da ke jikinta sai ka gani ban da gabanta ma'ana yanzu yadda aka shiga wannan yanayi kar ta zo nonon ta tani yayi ruku'u ya sujjada ta sa wani abu ta tare shi kaga kaman a tsaye yake sai ta zo ka gane ai tintina ashe nonon yayi ruku'u ya sujjada ka gane kamar an maka ciwa-ciwa rigima ta taso aure ya mutu akwai wanda suka yi wannan kaulin to kun ga da waccan mazhabar ta farko sun yi tashaddudi wannan mazhabar ta biyu sun yi sakaci da yawa
ace mace ta bude jikinta ko ina namiji sai ya gani gabanta ne kawai ba zai gani ba kun ga ai za a bude kofar banna ko eh to sai maza haba ta uku cewa idan ka ga mace kana santa in ta zo ta sa hijabi amma ta bar fuskar ta a bude da tafin hannuwanta da kafafunta ka ganta a haka to sai maza haba ta hudu wacce suka ce idan ka ga mace kana santa ran da zaka zo ka fara ganinta duk shigar da ya kamata ta yi a gaban muharraminta babanta ko wanta ko kaninta ko wani makusancinta saboda maslaha ya halatta a ranar farko ka ganta a irin wannan yanayin a cikin waɗannan biyun na ƙarshe tunda biyun farko ba wanda za ta dauko wanne ne yafi sauki sauki ta ƙarshen to kun ga yanzu inda yanzu zan je in ce ina son yarinya amma in ce ina so in nazo ranar farko a kebe mana guri a gidansu inganta kuma babu hijabi nake so inganta wala sai a fara tunani to malamin nan ko dan iska ne haka ne ba su gane cewa ma a'a akwai maslaha da a gina auren a tafi auren ya samu matsala gara tun yanzu kafin ingan ayi auren in ga abin da zai gamsar da ni auren zai yi ko ba zai yi ba dan duk yadda kake da ka auren mutum ya ka sako ta sai kun samu matsala da shi gara a ce ba ai auren ba ka zo baka ga abin da ya maka ba kai gaba ko kuwa wannan fa saboda gudun kada a samu matsala malaman musulunci suka yi wannan rubuce-rubucen a littattafan su da haka muna kira ga mata su ji tsoron Allah su bari idan suna yi dan su burge mazaje ne to abin da zai kara su tunda hanya ce ta saban Allah ba abin da zai kara haifan musu sai matsala a rayuwar su da karin gashi da duk wani abu da yake ƙara ƙara ne wanda ya fita daga asalin halittar su da Allah ya musu wallahi babu abin da zai jefa su kullun in ba cikin matsala ba wannan shine kiran da muke musu Allah kuma ya sa waɗanda za su ji dan ka san wa'azi bi ake ba mutum a rayuwa mu yanzu mun yi wanda zamu mun gama wanda kuma bai ji wannan ba ya jira wanda duniya za ta mai ran da duk ka sake duniya ta yi maka wa'azi to kuma ranan ka shiga uku waka duk wacce bata ji wannan wa'azin ba ta dauka ta yi aiki da shi to sai dai ta jira kuma wanda duniya za ta yi mata Allah kuma ya kiyaye duniya ta wa mutum wa'azi wannan shine yan uwa wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu ba karatu ranan alhamis ko ranan jajibiri ne ranan arfa ne ko to shikenan karatun masallacin Khalid bin Walid an ce babu Okay, ranar talata mai zuwa jajibiri ne ko to shikenan tunda na san akwai azumi ranan na arfa mutane za su sha ruwa akwai gaji akwai waye to karatu sai bayan sallah kenan Allah ya kai mu Allah kuma ya sa mu yi sallah lafiya Allah kuma ya kawo mana saukin da ake ciki cikin wannan kasar wannan shine na rayuwa ko to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh